بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فهو مقتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبد الله ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mal Habibu, abubuwan da suke tafiya cikin arewa nan da zancen kitinafi ba zan daina faɗan nasiya da kuma yin addu'a. Abubuwan ina so wuce iyaka da tunanin bani adam. Waɗannan mutanen da ba su da gidaje a jeji suke. Kuma 'yan sararu ne, kaddara mu daga Kaduna zuwa Sokoto miliyan 50 ne. Waɗannan barayin ba su kai miliyan 3 ba. Shi su fi karfin mu. Kaddara daga Kaduna zuwa Abuja, daga Abuja zuwa Sokoto, kaddara mu miliyan 50 ne. Sha doki miliyan 10 a ce su ne 'yan fashin. Za su fi karfi miliyan 40? Ashe abun shi mu canja tunani. Ashe abun shi mu saya. Wannan tafiyan ba zai haifi ida mai ido ba. Sako ne, lisara ce waɗannan barayin suke yi. La'alla wani kungiya na bayansu. A shiga har baraki wajen da iya tsaro ke na Arewa Kaduna. Garin gwamna. A je a dauki sojoji masu makami. A kashe su. Bahaushe na da wani ka tauna sakuwa don aya iji. Wannan sako ne. In za ta tafi haka nan gaba mai mota kirki ko mai masayi inda har bariki za shiga ina kai kake da kudi wa za ka ja kofan gidan ba za su zo su dauke ka ba. A gida kenan, hanya kuma ina za ka samu aminci. Inda aka samu wannan kuma tsoro da me za a yi aka sannan. Yanzu barakin kuma daban ne, kamar barakin Kaduna su ne barakin na asali. Taka kaska shiga wace hanya? Mutanen nan fa bindiga ne mai zikita suke da shi, amma ba su da orkopta, ba su tabaro mai hange nisa, kuma ya za a yi haka mawai. To duk wanda zai zamana ina da annu a cikin wannan abu, isan dai wannan abu ba zai dawama ba. Wala ba zai dawama ba. Duk yadda aka yi bayan da za a yi mutu na jeji ringa cewa sata mutane ringa sai ci kamar kashi. Shi kuma wani abu dawama ya ci wannan kudin ya ji daɗi ya rayu. Lokaci ne. Kudi in ma jami'an su kasa, al'umman kuma an kure su doki makami a kansu. Wannan zama ba zai yi ba. Al'umma suna da iyaka ne. Amma abin da muke roke hukuma a sake neman, muna da alhamdulillah nan Arewa muna da sojoji wanda sun gama aiki sun yaki Biafra. Shugaban kasa ya sake zama da su da 'yan sanda da jami'an sa a tattauna da su, a ji wace shawara ji, kowa kuma ajiye rigimansa da Buhari, ajiye tunaninsa na siyasa, ya zama na Allah na gabansa kuma kasa na gabansa. Ko mai Buhari yama wannan kasan ba na Buhari shi kadai ba ne, shugaban kasa ne, yana da lokacin zai sauka. A dubi Allah zubar da duk adawan da akwai aska na siyasa. A dubi Allah gan abin da aji face siyasa. A dubi ya za a yi mu samu zaman lafiya Arewa na yanzu. Don in dan Arewa ya lalace to Afirka baki dan shiga uku, daga nan zuwa har Senegal ba za su samu zaman lafiya ba. Shi Allah da ya tashi ma manni Kurishawa ya yi masu manni na akan zaman lafiya. Amanahum bil khawfi. Ba zai yi ba mutum ya ji daɗi rayuwa. Kaddarai waɗannan da suka je suka yi wannan risala ce malam, sako ne. Ma'anan
duk mutum da yake waje ko mai kudi ne ko mai za iya kai masa farmaki yadda aka gani dama ina za zama lafiya. Kuma ga matasa a zubai suna gan barawo ba komai ba, an doki miliyan 100 an bashi ina jeji, shi ya zo ya gama karatunsa shekara nawa ba shi da naira 1 ba, kawai ma yaran hanyar baza ake so yi. Kuma ina 'yan siyasan da kowa kokari ke yi ana gan wannan ya kusa karewa a samu zaman lafiya ta kuma na inda har mutane zan shiga baraki to in sun kyale kuku yi zabe ma kenan wallahi za su iya hana kama zaben inda ba ku canja tafiyan ba, wallahi wannan tafiya yasa wallahi waɗannan barayin za su hana kawai zabe. To ba sa ji tsoron kuwa sako suke yi baraki su shiga barikin soja kuma ba fita banza suka yi, sun shigo sun fito ba abin da ya faru. Wannan hankali ba zai taba dauka ba. In ma wasu suna da hannu akan wannan abubuwan ba sai su ba, ko kuwa lalacewa tsaron ya wuce iyaka. Kuma muna fada abu ba muna fade shi ba ne cewa kawai dauki doka nusa ba ne, dole ne abi mangar mazala sallallahu alaihi wasallam. Tsoron da muke jin sa in ba mu daina wannan tsoro wallahi malam za ka shi mu baki da ko ya ɗaya mangar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yayin da mutum ya tare ka zai ci mutuncinka kare kanka ka kare kanka. Mutum ya ci da kurka ce cas, mutum da ya tare ka zai kwashe dukiyanka kare mutuncinka. wannan shi ne sako a wajen annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kar ga minister musulunci mun ce koyi doki doka nusu, amma aka rokan lawo kwanan nan akwai ne abokina aka sace jikokinsa a funtuwa, a ci ana buga kofa ba wanda ya tashi ya sare ya tambayi har aka za ka kwaso ya'ya jikoki. ma'ana ni da kai yanzu in barayin sun zo suna buga kofa na ni da kai baka dama ka fita, kana tsoron ka fita za ka sheka to a gama da ni. Za su zo su sace ni su tafi, gobe za su zo gunka. abinda tattara suka yi lokacin shi kenan, ba su ibn taimiyya sun fita suka ce duk inda za a yi tattara su ce da mutum sayan kashewa ne kafin kashe ka. Ba wani abu ne tsoro ne, inda muke da jagircecen sahaba da abin nan matasa da mutane masu hankali waɗannan su zo su fi karfin mu. Dole na ba da dama duk wanda wasu su mutu wasu su rayu, amma wala ba zai yi ba. Wannan zaman tsoron da dardaren da muke yi za a gama da mu nan gaba. Wannan ulan da kake sawa inda ula za a sai shi a 5,000 wala ba za ka fitar da shi ba, a saboda kudi na gaban su. kuma tsoro za su samu sun sa wani tsoro an gama. saboda na kira shugaban kasa shi ma yanzu lokaci ya yi in nemo waɗannan shugabanni na da wanda suka aiki soja a tattauna a nemo mafita, su kuma su ji tsoron Allah. ba san ce Buhari ba ne kasan ya gaban kowa, a kalli Allah hada kai a tattauna abin da kasan zai zo ma wanda yake gani na da wani maslaha ne akan abu, wallahi ba zai kyale shi ba. don kasan ba na Buhari ba ne, kasan Allah ne, kasan al'umma na zauna a tattauna a fito da mafita. kuma wanda suke so a gan cewa shi Buhari ya kasa su zo su hau, Buhari ba kasan ba nasa ba ne, wanda ya zo ya hau ma shi ba zai iya ba. kuma wanda kuma wasu mutane masu neman dukiya ne suke taimaka wannan barayi su samu kudi, wallahi ba za su ci wannan kudin lafiya ba. ba zai taba yi ba mala Habibu. mutum zai rike karbi kudi na rike bindiga karbi kudi ci wannan kudin lafiya. waɗannan yan kawai na suke tafiya da kudin. dole akwai wani abu da a kasa wanda muna roko Allah, ya Allah da sunayen ka kyawawa duk wanda yake da annu wannan abu ko ya goyi bayansa ko yana sane, Allah sunanka alhaƙi al'aziz, wallahi ka masu maganin da ya dace. ka kama su kama na buwaya, ka masu kama na girmanka, ka nuna masu karshen su don an addabe abin da bayinka a ban kasa ko suwaye ne. Allah ka nuna kuduranka a kansu, mu ma mu samu lafiya. yanzu kullum kaya tashi ke yi na rake sai kuma ciyawa, kuma zaman lafiya babu. kawai na kira sauran talibai da malamai a sa addu'a gaba, kuma da shugabanni a yi addu'a, kuma 'yan siyasa da jami'an a haɗa kai. ba zai yi ba wannan abu yana sai wuce yaka, kuma wani yana saman ba kashe shi ba. za zo an kama wani ne muna yara ko wani maukaci da yake cewa muna ji ana mutuwa bai zo kofar gidanmu ba.
mai sawa kan ban damu ba ina zuwa sarka wanda suka mutu Allah ji kansu kuma muna kira shugabanni da dattijawa arewa su bari zance siyasa a ciki a tashi a san hanyar da za a taru a tsara wannan abu yana so ya wuce iyaka hankali ma ba zai taba dauka ba za a mana dariya ka san waje amma dariya Allah Najeriya da take fita take kare kasashen waje ta raba fada a ce barawo mai bindiga zai shiga bariki wannan gayar makul ya kai wannan abun bai na sai wuce ba mu gane ba a kona abu a kasa dai kuma Allah zai bayyana shi assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh